'Yar hutu Fatu wanka ta wanke kai, ta sa tawul ta tsane gashin kanta tare da goge jikinta, sannan ta ja kujeran dressing mirror ta zauna ta yi diresin gashinta, sannan ta shafa mai a jiki da gashi, ta yi kobin gashinta sai kyalli yake yi, ta yi pack ɗin shi, sannan ta tashi ta shiga closet ɗinta wanda yake dama da kayan sawa. Wani shaddan maron ta ɗauko wanda ya sha aiki daga sama har ƙasa mai bala'in kyau. Ta riƙo ɗan kwalinta a hannu ta fito ta koma kan dressing mirror ta zauna ta fara make up. Sai da ta kwashi kusan awa ɗaya tana make up kamar wacce za ta gasan kyau na duniya gaba ɗaya, sannan ta kashewa kanta ɗauri da feshe jikinta da turarurruka masu ni'imtaccen ƙamshi. Ta kalli kanta a mirror, ta sake kallo ta tabbatar komai zamzam, sannan ta fito ta nufi kicin don ganin ko Laure ta gama abin da ta sata. Laure kin gama? Saura kaɗan. Kausar na haɗa komai, jira nake ta tsotse. Ok, kin yi coleslaw da pepe cikin ɗin? Nayi, ta ba ta amsa cike da kaguwa saboda tambayan da take mata. Ƙarasawa ta yi ta bubbuɗe kolas ɗin da siliba tray ɗin da aka sa coleslaw ɗin, ta ga komai daidai, sannan ta buɗe pot ɗin ta ga ta kusa tsotsewa, sannan ta rufe ta fita. Laure ta ce yarinya sai shegen gata da lalata, komai bata iya ba, haka za a aurar da ita. Duk maganan nan a zuci ta yi, sannan ta ja tsaki a fili saboda takaici. Compound ta fara, ta kira Isa errand boy ɗinsu ta ce ina so ka duba min gadin ko a tsaftace yake. Hajiya ai kullum a tsaftace yake, ko yau ma na share na gyara, ya faɗa yana sunkuyar da kai. Yaɗa kai ta ce shikenan je ka, sannan ta koma ciki tana zaman jiran isowar sanyin idaniyarta. Wai ina wannan algungumar yarinyar ta shiga ne? Daga ta je ta mai da kayan miya a ƙara mata shine ta je ta zauna. Zinaru ta yi kwafa tare da cewa za ki zo ki haɗu da ni, salon girki na yayi dare. Haka ta ci gaba da bambami tana masifa ta kaɗai cikin gida. Ita ko Bintoto tana can ta siya kayan miya, ta kuma siya alele da mai da yaji, ta zauna wuri tana ci saboda tsananin yunwa da tun dare jiya rabanta da abinci, kuma ta san idan in har Zinaru ta ga kuɗin da Kallamu ya ba ta kwacewa za ta yi. Ya sa ta tsaya ta kashe abinta. Loma kawai take sakawa ba ji ba gani saboda tsananin sauri. Kwarewa ta yi saboda yaji tana ta tari wanda da ƙyar ya tsaya mata, don har idanta ya kawo ruwa tsabar azaba. Tana gama cin abincin ta kora da ruwa ta miƙe ta kama hanyar gida tana addu'a Allah ya sa kan Zinaru ta jibge ta. Zaune take tana chatin a wayar ta soma ringin. Murmushi ta ɗau wayar tare da karawa a kunne ta ce hello habibina. Na'am Gimbiya ta yi amsa mata cikin sanyin murya. Awa uku kan yanzu baby bai yi ba, ko so kake kwalliya ta koɗe ne? Dariya yi saboda yadda ta yi magana a shagwaɓe. Ya ce ai gani yanzu na zan shigo gidanku da gaske. Ai kuwa bata gama magana ba ta hango motar shi na shigo ta CCTV ɗin nan. Ta CCTV ɗin da ke gabanta nan take ta kashe wayan ta haura sama da ɗan saurinta ta je ta tsaya gaban miro tana duba kanta. Sai da ta yi 'yan gyare-gyare ta ƙara wanka da turare, sannan ta ɗauko wani munafikin mayafi wanda shi da babu duk ɗaya ta rataya a kafaɗa ta nufi ɗakin man. Shiga ɗakin ta yi da sallama ta ce mam ya zo. To ai sai ki je ki karɓe shi. Zaune da murnar ta fita ta nufi compound. Nan ta gan shi zaune cikin mota
ya ci black jeans da red t-shirt mai design ɗin Checkers na kamfanin ɗin Gucci. Hannun shi na naɗe da agogon Rolex baki, kanshi ya sha gyara sai sheƙi yake yi. Sai da ta lumshe ido sannan ta buɗe saboda shauƙin ganin saurayin sanyin idaniyarta. Hannu ta sa ta ƙwanƙwasa mishi gilas ɗin motar, ya ɗago kai ya kalle ta. Suka sake ma juna murmushi a tare, sannan ya buɗe ƙofar motar ya fita ya kulle ya nufe ta tare da cewa, gimbiya ta, na siyi wannan kwalliyar. Murmushi ta ce, a nawa za a siyar mu? Ya tambaye tana murmushi. Ta ce tana ɗaga kai alamun tunani kafin ta ce 1 miliyan. Ya yi yar guntuwar dariya ce, an siya sarauniya. Haka suka ci gaba da shirarsu cike da barkwanci da nuna kewan juna da suka yi har suka ƙarasa falon baki. Ta nuna mishi wuri ya zauna, sannan ta ce ya bata minti 5 tana zuwa. Fita ta yi ta nufi kicin ta ɗauko duka abin da ta bari aka dafa mishi ɗaya bayan ɗaya, tana kawowa tana ajiyewa har ta gama. Bayan ta ajiye filet ɗin da ke hannunsa, ta ɗago ta ga ita yake kallo, ko kiftawa babu. Murmushi ta yi ta tashi ta ƙarasa gabansa, ta hura mai iskan bakinta a ido. Ya lumshe idanun nashi masu kama da na mai jin barci, sannan ya buɗe ya kalle ta ya ce, Princess, kina kashe ni da wannan salon naki. Murmushi ta ce, bismillah, food is ready. Na san baka ci abincin Ummu ba. Ina fa zan ci nata, na bar ma gimbiya da duk a tunanin shi ita ta dafa. Share zancen shi ta yi ta ce, to zo ka ci ka ƙoshi sannan ka bani labarin garin Enugu, garin Iyamurai. Dariya ya ce, ai nan zan kai ki mu sha honeymoon. Ta ce, a'a, rabani da garin Iyamurai, ba zan iya bane ka. Ya miƙe yana dariya ya zauna ƙasa gaban abinci. Ita ma ta zauna ta yi sebin ɗin shi, sannan ta sa mishi sufon ta ajiye gaban shi. Ɗago kanta za ta yi ta ga idanun shi a kanta. Murmushi ta yi ta ce, Habibi na, baka gaji ba da kallo na? Ta ya za a yi in gaji da kallon sanyin idaniyata? Ya tambaye ta. Still idan shi a kanta. Ta lumshe ido sannan ta buɗe ta ce, bismillah, kar abincin ya yi sanyi. Ɗaukan sufon ya kai bakin shi ya ce, amma na daɗe ban ci abinci mai daɗi irin wannan ba. Shiru tai tana kallon shi don ta san santi yake yi. Shi kuwa gaskiya ya faɗa, dan a watannin nan daurewa kawai yake yi, amma ina ya ga abincin kwarai a garin Iyamurai. Sai da ya yi 3 sufon sannan ya ɗago ya kalle ta ce, zo ki zauna a nan. Ya nuna kusa da shi. Bata musa ba, ta ja jiki ta zauna gefen shi. Ya ɗebo abinci ya kai bakinta. Bata musa ba, ta karɓa ya mata murmushi tare da lakace mata hanci. Haka suka ci gaba da cin abinci ba tare da waninsu ya ce ƙara ba, saboda ta san rul ɗin shi ne baya magana in yana cin abinci. Suna gamawa ta tattare wurin ta kai kicin ta dawo ta zauna kusa da shi kan tirisita. Suka ci gaba da hirarsu. Jiki na bari, gabanta na faduwa, hankalinta a tashi ta yi sallama ta shiga gida ba tare da ta amsa sallamar ba. Ta ce, sanda zuwa gantalalliya, da yake kinci kafan kare shine daga kije a ƙara miki kayan miya shikenan an sallame ki ko? Murya na rawa ta ce, Gwaggo, akwai layi a wurin ne, shi yasa. Layin uwarki da ubanki, kin je kina gantali shine zaki zo ki ce min akwai layi? Bari dai ban da lokacin ki yanzu. Maza gyara min kayan miyan nan ki jajjaga min shi, kuma minti 5 na baki. In kin cika yar halal ki kara minti 1 a kai.
sai da ta kai mata rankwashi sannan ta ɗauki wuta ta shiga kewaye. Cikin sauri da zafin nama Bintoto ta ɗauki kayan miyan ta fara gyarawa, kuma gashi kayan miyan da yawa. Ta zo kan albasa, zafin shi ya dinga shiga mata idanu. Ta tsaya tana murza ido, bata san Zinaru ta fito tana tsaye a gabanta ba. Dundu ta kai mata a baya tare da cewa minti 5 ɗin kenan har na gama abin da zan yi na fito. Kina nan tsaye kina wani murza ido sai ka ce ba mace ba. Bari na fito daga ɗaki, kina nan za ki gane kuranki. Duk da idanta sun cika da ƙwalla, amma haka ta daure ta ci gaba da jajjagenta. Tana gamawa ta shiga ɗan kicin ɗinsu, ta fara ƙoƙarin hura wuta, amma ta duba sama da ƙasa ta rasa makamashi. Dole ta fita waje don nemo abin da za ta hura wutan da shi. Tana dawowa ta shiga da sauri, amma me sai ganin Zinaru ta yi tsaye rike da kwankwaso da hannu hagu da na damanta, kuma rike da dogon itacen darbejiya wanda ta samo shi saboda dukan Bintoto. Dam ta ji gabanta ya faɗi, don kuwa ta san yau ba mai ƙwatanta hannun wannan muguwar mata sai Allah. Jiki na bari ta ƙara sa ciki tana cewa, gwaggo makamashi na je nemowa. Cike da masifa ta fara harzuka mata tana cewa, makamashin gidanku tun ɗazu kina ta ɓata min lokaci, sauran girki na yayi dare, zo nan dan uwarki. Ta faɗa tana ƙoƙarin kamo Bintoto wacce ta falla da gudu. Suka fara zagaye gidan Zinaru na binta har ta cin mata, ta fara tsula mata bulalan hannunta. Bintoto sai haƙuri take bayarwa, amma ko a jikinta ba ji ba gani. Haka ta ci gaba da dukanta kamar Allah ne ya aiko ta, tana mai ci gaba da balbalin bala'inta. Sai cewa take, shegiya 'yar mayya, jikan mayu, ki bari in na kaɗa miki na zaki, sai ki shiɗe ki sheƙa barzahu 'yar banza. Haka ta ci gaba har sai da ta ga ta galabaitar da ita, sannan ta kyale ta tare da cewa, za ki tashi ki abin da nake so ki, ko sai na ƙara miki. Duk da ta ji jiki a hannun Zinaru, amma gudun har a ƙara mata wani dukan ya sa ta tashi da ƙyar ta shiga kicin ta samo idon wuta ta hura wuta. Ƙarshen part 2 kenan, sai kun ji mu a part 3.